abin da muke so mu ce jama'a, annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce za a tattaro mutane a dandalin alkiyama. A wannan ranar in an tara mutane jama'a ga yadda labarin zai kasance. Ƙur'ani ne ba mu labari da hadisi. In aka gama tattaro mutane jama'a, a nan ne sai ka ji Allah ya ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. An gama tattara mutane gaba ɗaya sai kuma mala'iku sai su zo sai su kewaye mutane, sai wasu mala'ikun sake zuwa su kewaye su. Wannan kewayewa tun daga ƙasa inda mutanen suke har sama, amma fa ƙasar kaka ce ƙasar Bauchi ko Sokoto ko Zaria, wata ƙasa ce wadda ba wanda ya san inda za a yi ta sai Allah. Allah ya ce yawma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawat wa barazu lillahi jami'an. Za a ainihin wato sauya kasar, ba a wannan kasar ba ce. Samar da za ta lulluɓa mutane a dandalin kiyama ba wannan samar ba ce, domin wannan kasar da wannan samar an riga an yi bombin ɗinsu. Idan sama'un shaqqat, idan sama'un fatarat, an riga an tsatsaga an kyakketa, duwatsu sun wargaje, komai ya wargaje, ɗan adam kawai ya rage. Sai a tattara mutane a wannan ƙasa, mala'iku su zo su kewaye, ubangiji ya zo da kanshi, waji a yau ma'izin bi jahannam, sai a kamo wutar jahannama. Hadisi ya zo sahihi a cikin sahihu Muslim da littafin Mu'jamu Tabarani al-Kabir, hadisi sahihi, annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce za a kama jahannama, tana da linzami, linzami su ne handle. In aka ce a kamo ta, tana da handles wurin kamawa guda 70,000, kowane hannu ɗaya mala'ika 70,000 ne za su rike ta, amma suka kamo ta sai ta kubuce musu. Mala'iku fa ba kartin anguwarku ba, mala'iku ne za su kama 70,000 so 70,000. Wannan is not an ordinary calculator, zai iya lissafawa, sai scientific. 70,000 so 70,000 haka za su kamo ta, amma sai ta subice. Allahu akbar. Sai manzo Allah ya ce sai su bi ta a guje sai su kamo ta. Ya ce ba dan suka riske ta ba sai ta babbaka duk jama'ar da aka tara a dandalin alkiyama. Waji a yawma idhin bi jahannam, yawma idhin yatadhakkaru al-insanu. To a wannan rana ce kuma dan adam zai yi tunani. Yanzu duk ga wa'azi ana ta yi, ya bijire, ana ta faɗan gaskiya yaƙi, yana ta shegantaka, an yi yaƙi saurare. To a wannan rana kuma zai yi tunani, sai Allah ya ce anna lahu dhikra. Yaushe ake tunani? Lokacin tunani ya ƙare. Don haka ya kai da kake shirka, ka yi tunani a nan duniya. Ya kai ɓarawo mai sata, ya kai maci amana kana ɗibar dukiyar gwamnati, dukiyar talakawa, ya kai mazinaci, ya kai mai shaye-shaye, ya ɗan da ya saba wa iyayen shi, ya iyayen da suka ci amana 'ya'yansu. Ku tsaya ku yi tunani a nan. Ina matar da ta fanɗare wa mijinta take wulaƙanta shi, ki tsaya ki yi tunani, nan ne wurin tunani. Ina mazajen da suke cin amanan matansu suna zuwa suna fasikanci a waje, ka tsaya ka yi tunani a nan. In ba haka ba, yawma idhin yatadhakkaru al-insan wa anna lahu dhikra. A wannan ranar za ka yi tunani sai a ce a'a, your time was over. Lokaci ya wuce, shikenan matsala ta kare. A duniya ake tunani. Jama'a kun fahimci wannan? Kun ji yadda, ku kaddara yadda filin kiyama zai kasance. Ga mala'iku sun kewaye mu 'yan adam. Sannan wannan ranar, karkai tunanin akwai wanda zai je dandalin alkiyama da tufafi a jikin shi. Hadisi ya zo sahihi, annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce yuhsharun nasu hufatan uratan ghurla. Za a tashi mutane babu takalmi a kafarsu, za a tashi mutane babu sutura a jikinsu, za a tashi mutane babu kaciya a jikinsu, kowa za a tashe shi da loɓa ne. Yadda aka haife ka haka za ka ainihin zo duniyan nan. Hufatan uratan ghurla, ko kaciya babu a jikinka, haka za a tashe ka.
don haka duk wanda ya yaudare ka ya ce ranar alkiyama zai ɗauke ka ya saka ka aljanna ko zai saka ka a malin ko yana da wani mimbari na haske da za a aje mishi wanda zai rinka ba da hannu nashi ina shi su shiga aljanna, waɗanda ba nashi ba kuma ya musu kiliya hannun hagu, wallahi ya yaudare ka. ba wanda ya isa, za ka zo ka ji, ba wanda ya isa a ranar alkiyama. A wannan lokaci ne Allah zai shela ya ce limanil mulkul yau sarauta ta waye, da sarkin garinmu da sarkin garinku da sarkin ko'ina suna nan a dandalin nan, ba za su iya ba da jawabi ba. Annabi Sulaimana da Allah ya tara mai sarautar da bai taba tara wa wani cikin 'yan adam ba, kuma ba zai sake tara wani ba har duniya ta tashi, yana dandalin, amma ba wanda zai jawabi. Malaman tafsiri suka ce sai bayan shekara 40 bayi sun yi tsit sun kasa jawabi, sai Allah ya ce lillahi alwahidil qahhar,